wato su ba mata sai Allah, da arziki da talauci baya aje mace. In tana son ka tana son ka, in ba ta son ka ba ta son ka. In ka kai karu na kuɗi, in ka kai sabai gaskiya da adalci, ba za ta so ka ba in ba ta son ka. Sannan in ka kai kamai na daɗin kowa tsiya da talauci, in tana son ka tana son ka kuma za ta zauna da kai a haka. So ba a predicting mata. Mace za ta iya zama da kai har zuwa ƙarshen rayuwanta, ku yi rayuwa na aure, ta haifan ma yara 200 ba tare da tana son ka ba. Suna da irin wannan. Amma dole da ce da yan matan zamanin yanzu me yake ce musu gold diggers din nan, akwai da ta iya aurenka saboda kuɗi ba tare da tana son ka ba, ta zauna da kai har ƙarshen rayuwa kuma ba ta taɓa tana son ka ba, amma kuma tana sa abin hannunka. Akwai irin waɗannan. So shawaran da zan ba ku nan maza, in za ku yi aure ko soyayya, ku je ku samu waɗanda suke son ku. Kai ka san in mace tana son ka, kai za ka sani, kai ka sani mace tana son ka, za ta dinga jin tausayin ka, za ta dinga kishin ka. Amma ba mace da kullun kai da ka dinga bi kana forcing kanka akan ta ba. Kar ka sake ka je ka auri matan da ba ta son ka. Wannan shawara ne kyauta.